المصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاع، حن قلبي له فاض شوقا إليه، ليس أرجو سوى شربة من يديه. نونكو تو كافين wannan kafin mai damma da wannan nono mai dauri kafin ta daure ta to abun ya kasance dama inna ma amruhu idza arada shay'an yaqulu lahu kun sai ya ce mi gaba. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية. نعم. كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم. نعم. تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون. التي وقال الذين لا يعلمون سوكما الذين لا يعلمون وأن بسسان كومي بجاهلين ونما لم يسكي مغانا سوى الذين لا يعلمون وسمى لمن تفسير سكتشي يهود المدينة سوني يهودا ومدينة سوني الذين لا يعلمون وسكتشي الذين لا يعلمون إلا سوني كفار مكة سوني كافر مكة من سكتشي لولا يكلمنا الله ويدمي Allah bai zo da kansa ya yi muna magana ba, ya ce wannan da kuke ganin manzo ne ni na aiko shi ku yarda da shi, wai Allah ya zo da kai ne musu ga magana suka ce don me ba za ya ga in wannan ba za ta yi ba ko kuma autatina aya me ya hana baka zo mana da wata aya ba wadda za mu iya gaskanta kai manzo ne. Ai annabi Salih ya zo da taguwa, annabi Musa ya zo da hannu, ya zo da sanda, to kai dan me baka zo mun da wata aya ma'ana alama ba wanda ke cewa kai mun zo ne. Zalla ce kazalik, yadda kanka sun faɗa ma dinnan kazalik, kamar haka ne qala allazina min qablihim, haka waɗanda suke gabaninsa suka faɗa mu annabawansu. Misla qawlihim, irin wannan magana ta ta'anniti, duk abin da ka ga an haɗa ma na ta'anniti to haka aka gaya ma annabi Nuhu, haka aka gaya ma annabi Ibrahim, haka aka gaya ma dukkan annabawan da suka gabace ka. Allah ya ce tashabahat qulubuhum, zukatansu sun yi kama da juna a wurin kafirci, zukatansu sun yi kama da juna wajen tambayoyin ta'annuci. Ina lace ta sha ba ƙulubu qad bayyana al-ayat, lalle mu yi bayanin ayoyi inji Allah li qaumin yuqinun, ga mutanen da suke sakankancewa su sallama su yi imani da ayoyin Allah ta'ala. Sai ce mi gaba, inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira. na'am, ولا تسأل عن أصحاب الجحيم. Allah ya ce inna mu inji Allah arsalnaka, Allah ya ce mu ne muka aiko ka ya kai manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma bil haqqi mun aiko ka da gaskiya. Malamai ku ce bil haqqi yani bil huda, mun aiko ka da shari'a, bashira dan kai albishir ga duk wanda ya yarda da Allah, kai albishir da duk wanda ya yarda da kai yana da gidan aljanna, wa nadhira kuma kai gargadi ga duk wanda ya kafirce maka yana da wuta. Kai dai wala tus'al, ba za a tambaye ka ba an ashabil jahim, ga waɗanda Allah ya kaddaro yan wuta ne, su ne kafirai. Saboda haka ba za su yi imani ba, iyakakka kai wa'azi, amma kuma ba za su yi imani ba, haka Allah ya kaddaro. Kusan akwai hadisi wanda ya tabbata
manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace kullum muyassirun lima khuliqa, kowane mutum za a hore mai abin da Allah ya halitta dan shi. In Allah ya halicci mutum dan aljanna sai ka ga ƙarhi ne na hanyar shiga aljanna, dukiya ta hanyar shiga aljanna, lokaci ne duk nan zai kare su. Wanda kuma aka san wannan Allah tsare mu, shi ko an yi shi don wuta, sai kaga dukiya ta bai iya bashe ta hanyar Allah, lokaci ne bai iya bashe shi hanyar Allah. To lokacin da manzo Allah ya faɗi wannan, sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, shin yanzu tambayar muke aquli ma ahlil janna min ahlin nar, wa yanzu ana iya gane wanga dan wuta ne wanga dan aljanna ne? Manzo Allah ya ce na'am, ai an gama wannan. Sai suka ce fa fi ma ya'malu al-amilun. To manzo Allah, in ko haka ne mi abun wani aikin mai aiki, an gama dan wuta dan aljanna. Sai manzo Allah ya ce a ai ka'idar Allah kullum muyassirun lima khuliqa lahu. Wannan hadisi ne na Imam Bukhari da Muslim. Kowa Allah zai sauƙaƙe mai abin da ya halice shi domin shi. Ya Allah ka kaddare mu da shiga gidan aljanna Firdaus. Sai ya ce mi gaba, ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. نعم. قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. Allah yake tunatar da mu musulmai, kai dan uwana musulmi ka ji a jika. Allah ya ce walan harfun nafi lil mustaqbal, har abadan abada. Lan tarda ankal yahudu, yahudawa ba za su yadda da kai ba. Kai walan nasara ma kiristoci ba za su taɓa yadda da kai ba. Allah ya ce hatta tattabi millatahum, wallahi sai in za ka dawo ka bi addininsu. Duk abin da za ka ba yahudi, Allah ya ce a gaya maka kai musulmi bai yadda da addininka. Duk abin da za ka iya ba nasari, Allah ya ce a faɗa maka ba zai iya yadda da addininka ba. Hatta tattabi millatahum, wallahi sai in za ka bi addininsu. Saboda haka neman yarda yahudu su soka ko neman yardar nasara su soka yana bata lokacin ka, sai dai in ridda mutum zai yi, Allah ya sauwaka. Allah ce kul ka gaya musu inna hudallah, lalle shari'a Allah. Malamai suka ce menene shari'a Allah anan? Shine al-islam, wallahi musulunci. Duk wanda ba musulmi ba a duniyan nan a yau, wallahi tallahi ba kan daidai yake ba. Wannan yanzu ce aƙida ta musulunci. Duk wanda yake musulmi to shine akan aƙida ta gaskiya, kuma shine akan shari'a. Allah ƙara shari'a da mu. Allah ce ga ya musu inna hudallah, lalle shari'a Allah addinin musulunci huwal huda, wallahi shi a shari'a. Duk wanda ba musulunci ba bata bane. Sai Allah ce wala in tabata ahwa'ahum, kuma wallahi da za ka bi son zuciyarsu. Jama'a ku ji, son zuciyarsu, wallahi duk wani addini da ba na musulunci ba an aza tubalin addini ne akan son zuciya. Da za ka dawo da hudu, tsarin son zuciya ne, nasara tsarin son zuciya ne, wani hinduism duk ko menene inda ba musulunci ba ne, tsari ne na son zuciya. To Allah ce wala in tabata ahwa'ahum, wallahi da za ka dawo ka bi son zuciya waɗannan addinai, in ji Allah, ba da lalzi ja ka min al'ilm, bayan abin da ya zo ma na ilimi na wahayi daga Allah cewa musulunci shine addini. Ma laka min Allah min wali, ba ka da wani da zai iya kare ka gaban Allah, wala nasir, ba ka da wani kuma wanda zai iya taimakon ka. Nan wali ma'ana allazi yahfazaka, ba wani da zai iya kare ka gaban Allah.
wala nasir ba ka da wani da zai iya taimakonka ya hana a yi ma azaba. Wannan yana nuna mana ‘yan uwa nasara ta duniya kaf shine mutuwa da imani. Allah ka ba mu wannan nasara. Hasara ta duniya da lahira shine mutum ya mutu ba imani. Don wanda ya je ma Allah ba imani jama'a ya tafka hasara dan ba a dawowa a gyara. Shine Allah ce wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Sai ya ce mi gaba. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به نعم. ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. الذين آتيناهم الكتاب waɗannan da muka bai wa littahi. Malamai suka ce wani sashe daga cikin yahudu da nasara su ne allazina atihumul kitab, su ne ake ce ma ahlul kitab. To waɗannan yatlunahu suna karatun wannan littahi haqqa tilawatihi, haƙiƙanin karatunsa, ma'ana suna karanta, suna sanin ma'anar kuma suna aiki da ita. To irin waɗannan yahudu da suke masu aiki da littafin su, ula'ika yu'minuna bihi, waɗannan su ne suka yi imani da littafin nasu. Malamai wasu na daga ce a'a ai har wannan al'umma ta shiga ciki, ma'ana allazina atainahumul kitaba, suka ce mu ma nahnu ahlul qur'ani mun shiga ciki. Waɗannan da muka bai wa littafi yahudawa, waɗannan da muka bai wa littafi nasara, suka ce a allazina atainahumul kitab, waɗannan da muka bai wa littafi su ne musulmai. An mu mana littafi ko kuma bayan an ba su littafi yatlunahu haqqa tilawatihi, suna karatun su haƙiƙanin karatu, ga karatun ga aiki, kowa na iya shiga ciki. Kenan yanzu mu musulmai in kana son ka tabbatar lalle ka yarda da alqur'ani, to ka koyi karatun qur'ani, ka iya karatun alkur'ani, kana iya bude alkur'ani ya karanta. Yanzu ba mamaki ka samu mutumin da ya kai shekara 60 bai iya bude alkur'ani ya karanta. Ai ana iya samu. To in ko aka samu wannan anya, ai akwai matsala. Allah ya sauka ba. Ulaika Allah ce yu'minuna bihi ko sai Allah ce wa man yakfuru bihi, wanda ya kafirce wa alkur'ani ko wanda ya kafirce daga cikin ahlul kitabi, muka dauki wancan fassara ko wa man yakfur bihi fa ulaika humul khasirun, waɗannan su ne suka danna hasara saboda makomasu za su zama wuta kuma har abada. Allah ya tsare. Allah ya ce mai gaba. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. الله يجي يا بني إسرائيل، يا النبي يعقوب، ‘ya'yan babban gida, jikokin annabawa, nan Allah yana tunatar da su, sai ce, "Ukuru ku tuna ni'imati allati an'amtu alaikum, ni'imata in ji Allah wadda ni yi a kanku." Kai jama'a, Allah ya wa bani Isra'ila nima, Allah ce ku tuna. Wa anni faddaltukum, Allah ya ce ni in ji Allah na fifita ku wani Isra'ila alal alamin, akan dukkan mutanen zamanin a doron ƙasa. A wancan lokaci duk ƙabilun da a duniya babu waɗanda Allah ya ɗaga darajarsu a duniya irin bani waye Isra'ila, ga su jikokin annabawa. Wannan sura da muke ciki za mu ji irin ni'imomin da Allah ya zuwa gare su, amma kuma su suka yi kowa kafirci wa Allah a yau a doron ƙasa. Bani Isra'ila, duk wannan fitina da tsangwamar da aka wa musulmai a Falasɗin suwaye, sai ce da su mi واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس
شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون. التي واتقوا يوما كما كجزء ونيني يني يزور لا تجزي نفس عن نفس وتري بات إيه أنفاند وتري شيئا دقامي القيامة كنا با وند زي إيه واني أب كوا نفسي كما إني يزور ولا يقبل منها عدل كما با أكرب فانسا in duk dukiyar duniya ga takata to ranar nan ba a karɓar sa. Ku ji jama'a, wala tanfa'uha shafa'atu, ceton mai ceto kuma ba ya amfani a wannan rana, wala hum yunsarun kuma ba a taimakon su. Nan mu dibi wannan aya da kyau tana siffanta muna yanayin alƙiyama. Na ɗaya, la tajzi nafsun an nafsin shay'a, ba wata rai da za ta zo ta ce a saki wani a yi aljanna da wani na ba su aljanna da wani a yi wuta da su, ba wanda zai iya wani. In ma ka ji wani na faɗa ma shi duniya to bai san me lahira ba. In ka dibi kasa tabarau, ka dibi alkur'ani, kasa tabarau, kadi bi sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ma wannan, kai ka san shi wala Allah bai san ma waye Allah ba. Wallahu tabaraka wa ta'ala ce la tadri nafsun an nafsin, to wala Allah mutun na da kuɗi sai Allah ce wala yuqbalu minha adlu, kuma ba a karɓar fansa. In duk duniyar ga kai adda ita ranar nan ba a karɓar ko ɗaki, abinda ka je da shi shine kawai ba su, kuma ba wani da zai iya zo ya cece ka, kuma babu wanda zai agaza maka. Wato ana nuna mana ‘yan uwa mu tsaya nan duniya mu yi aiki. Nan duniya gida ne na aiki, lahira gida ne na girbi. Allah ka ba mu ikon yin aiki. Sai ce mai gaba, wala hum yunsaru mun yi shi. Wa idh bitala إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما. نعم. قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين. Allah ya ce ka bai wa al'ummarka labari wa idibtala Ibrahima, lokacin da aka jarrabi annabin Allah annabi Ibrahim. Wa jarrabe shi? Rabbuhu, ubangiji ne ya jarrabe shi bi kalimatin, da wasu kalmomi. Allah ya jarrabe annabi Ibrahim, kuma da aka jarrabe shi fa atammahunna, duk gaba ɗaya abubuwan ya cika su. Ma'ana ya samu 100/100. Ya ci jaraba ko bai ci ba? To tun da ya ci, sai Allah ce da shi inni ja'iluka lin-nasi imama. Dama ƙa'idar jarabawa in mutum ya ci ai za a yi upgrading, in ya faɗiwa downgrading. To ya ci, sai Allah ce inni ja'iluka lin-nasi imama, ni in ji Allah zan sanya ka ga duk mutanen duniya imaman, jagora wanda za a yi koyi da shi. Shi za ku gani yahudu su ce nasu na, haka ne? Nasara su ce mi nasu na, mushirkan larabawa su ce mi nasu na. Ya Allah ce ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana maza hanifan muslima wa ma kana min al-mushrikin. Kaga da an fare musulmi ne. Kullum ina faɗi wannan ina kawo misali da mujaddidi Shehu Usman bin Fodiyo ko sai ka ga ‘yan izala su ce nasu, ‘yan ɗariƙa su ce nasu, ‘yan ƙadiriya su ce nasu, kai har da ‘yan shiya ko
su ce nasu. Amma in kana karatun littafin mujaddid shi Usman bin Fodiyo kai ka san ahli sunna ko ba haka ba yan izala ma su ce nasu to amma in kana karatun littafi ne zaka bambance wannan ka gano lalle ahli sunna ne. Allah ya samu dace. Sai wasu su ɗauko su littafai na can da kowane malami galibi wallahi za ka samu in aka koma farkon al'amari ne ai ba sunna ba ne da baya ne yake fahimtar mai sunna. Kowane malami za ka samu kusan haka ne sai dama wanda ta yi gidan mai gidan sunna. Amma wasu ai ba haka ba ne wallahi duk wani malami da kake ji ya kosa kamar yi ka koma tarihin babban malami ibn qayyim al-jawzi ibn qayyim al-jawzi almajirin waye almajirin shaykhul islam ibn taymiya wala kuma kaga tarihi wallahi da bayani ya koma sunna ta dalilin karantawa shaykhul islam ibn saboda haka wai a ɗauka tarihi ya ce da ba ƙadiri ne ko da kaza ne a'a da ai nawa ne adda ƴan ɗariƙun ko ba ka ba nawa ne adda ƴan ƙadiriyar amma tahiyya take tahiyya suka fahimci sunna. Allah ya muna jagora. To Allah ya ce inni ja'iluka lin-nasi imam qala sai ya ce ya Allah wa min zurriyyati shugabancin nan ina son ya ci gaba har cikin ‘ya'yana da jikokina. Sai Allah ce, La yanalu ahadin zalimin wannan alkawari na shugabanci azzalumi daga cikin ‘ya'yanka bai samu shi. Ko ansa to sai dai mai imani. To nan in muka ribi wannan aya da kyau ‘yan uwa, Allah tabaraka wa ta'ala ce da annabi Ibrahim وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات ما لم يسكي مغنغنو دمينيني أكا جربي النبي إبراهيم نبات مغاني أكوي حديثي موقوف وأن إمام النسائي يابتد حديثي دقى عبد الله بن عباس خبر هذه الأمة ديذو يكنا تونا آية سيتشي ابتلاه الله سبحانه وتعالى بالطهارة الله يا جربي النبي إبراهيم ني da tsalki hamsun firra'asi biyar yace sun shafi kai wa hamsun fil jasadi biyar sun shafi mi gangar jiki biyar kai biyar gangar jiki nawa kenan goma to su ne Allah ya jarrabi annabi Ibrahim kuma duk gaba ɗaya ya ce su kai akwai kaso share rage gashin baki akwai magmaba kurkurar baki shaɗa ruwa yin asawaki an gane ko nawa kenan muka samu rage gashin baki shaɗa ruwa kurkurar baki yin asawaki farkon ras gyara kai biyar yan kai kenan ko wafil jasad yan jiki kuma bai shahi kai ba akwai takalimul asfa mai muke ce shi yanke farce ko akwai halqul anata aske gashin ba abin nan hamuta wal khaitan akwai kaciya har aske gashin mara nake son ce aske gashin mara da kaciya da dan fisge gashin hamuta nawa kenan hudu da kuma wanke wurin fitsari ko wurin kashi da ruwa nawa kenan hadisi Abdullah bin Abbas ya ce waɗannan su ne waɗanda Allah ya jarrabi annabi Ibrahim da su kuma duk gaba ɗaya ya cika su. Jama'a yanzu ku riba mu ɗauka matsala guda cikin wannan jarabawa kaciya a ce kawa kanka kaciya kaga wannan ba ƙaramin yaƙi ba ne wallahi ko yaro yanzu na aka samu canji duk wanda awware mu iya zai da aka kaciya hankali ne za shi yake ku tuna ma za a zo a zaunar da kai ne a yi rami gaban kai da kasan za a yanke rago
kana gani iko Allah bi za a yi ma a buɗe ƙawawunka a samu mai ƙarfi ya danne mai ƙarfi ya danne nan kana iko Allah bi za a yi kai baka san abin ba sai a samu wani ya mai da hannunka baya ya riƙe wallahi cikin ƙartan nan ko mutum guda danne ka baka motsa amma guda ya danne ƙawaka guda ya danne ƙawaka guda ya mai da hannu baya guda shi ko zai azama hannu ga ido kana jira mina na za a yi ka yi ta ƙara wani ya kira mama ya yi duk wanda aka kira yana kira amma sai an yi shi kenan to yanzu a ce da girmanka ba wani zai ma ba kai za kawa kanka wallahi haka ne Ibrahim ya yi shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu kuma wannan al'umma hadisin Muslim manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ashrun min al-fitra abu goma suna daga cikin sunna yin su addini ne yace qassu shari rage gashin baki wa ikhfa'ul lihya cika gemu wasiwa da yin mai jama'a asawaki wastin shaqul ma da shaƙa ruwa wa qassul asfar da yanke farci wa ghaslul barajim da kuma wanke wurin kashi in mutum yayi wa natful itti da kuma ɗebe gashin hamata wa halqul ana da kuma aski na mara wanke sasul ma yani istinja dukkan waɗannan jama'a sunna ne daga cikin sunonin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam to annabi Ibrahim dai ala kulli hali Allah ya jarrabe shi bayan wayannan maganganu akwai maganganu da yawa waɗanda malamai suka yi menene jarraba da Allah ya wa annabi Ibrahim ala kulli halin abin da ake so dai mu yi ya ci jarrabawa kuma Allah ya ɗaga shi wannan yana nuna mana ba mamaki kowa Allah yana jarraba shi ne gwargwadon me imaninsa manzo Allah ya ce ashaddul bala bil anbiya amma waɗanda za a wa jarrabawa mafi ƙoli to babu kama annabawa daga nan summal amsalu fal amsal sai a yi ta gangarowa gwargwadon imani gwargwadon mai jarrabawa don kun ga dan firamare ba ka yi mai jarrabawa ɗan tashiyar institution in ko ka yi mai za ci zero ya za gwargwadon imani gwargwadon jarrabawa na sha kawo mana misali kamar misali ka je dan firamare yanzu ka kawo mai irin question paper ɗin ɗan tashiyar institution ko za ce define differentiate enumerate ss to da ai yanzu shi ba ko yaro ma ka zana ni ba wai wanda kalmar ma mi a ita kaga ba magana ci jarabawa to kullum mu hada da roƙon Allah Allah shi muna jarabawa da za mu iya ci don wata jarrabawa da za a wa wani in aka wa wani wala faɗuwa yake to Allah ka ba mu yi kwancin jarabawa sai Allah ya ce mi وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود Allah ya ce ka ba su labari wa iz ja'alna al-baita lokacin da muka sanya wannan daki na Ka'aba mathabatan linnas matattara ce ga mutane ko ka tai kana gurin komawa ka tai yau ka dawo ka koma ka dawo kullum kowa na gurin zuwa ta ko'ina gabas da yamma kudu da arewa can aka zo a haɗu in ka je za ka ga wani ikon Allah wani sai ka yi haka gona wani sai ka yi haka an gajere wani kuma baki kire
wani kuma bari das daban-daban haka mutane suke. Kuma bayan wannan Allah ce wa amna muka sanya nan wannan gari inda ɗakin yake wuri ne na aminci, matattara ce ta aminci, wadda mutum na iya ganin wanda ya kashe uba ne, amma kuma tun da sun haɗu wannan wurin sai ya ji ya shiga cikin aminci. Sai Allah ya ce wattakhizu, kuma muka ce da ku riƙi maqama Ibrahim, wattakhizu min maqami Ibrahima musalla, ku riƙi wajen daidai maqama Ibrahim inda za ku yi sallah. Kunan akwai hadisin Anas bin Malik radiyallahu ta'ala anhu yace wata rana Umar dan Khattab radiyallahu ta'ala anhu yace ya Rasulullah, kun san tun jahiliya ana aikin hajji, musulunci ya zo ya tabbatar da aikin hajji, sai dai ya yi mai kwaskwari ma dan ribici da gyara, amma aka tabbatar da shi. Wasu abubuwa aka tabbatar, wasu abubuwa kuma aka goge. To da aka zo su ɗawafi ɗaya suke yi, ba su tsayawa maƙama Ibrahim. Sai Umar ce ya Rasulallah, la wista hatta min maƙami Ibrahim musalla, da a ce in ka gama ɗawafi mu tsaya maƙama Ibrahim mu yi sallah ya Rasulallah. Sai ga Allah ya ce wattakhizu min maƙami Ibrahim musalla. Shikenan daga raka ce nan duk lokacin da ka je kai ya ɗawafi ka kammala, ko da tawafil qudum ne, ko tawafin nafila, ko tawafil ifada, ko tawafil wada, in ka kare dai an ka zo daidai nan maqam Ibrahim ka yi mai, ka yi sallah nafila raka nawa? Biyu. Sai Allah ce wa ahidna ila Ibrahim, ko kuma muka yi alƙawari ga annabi Ibrahim, muka riƙe alƙawari da shi wa Isma'ila da ɗansa, ma'ana muka yi alƙawari muka ba su umarni kenan. Me muka ce da su? An fahira baitiya, ku tsalkake wannan ɗakin, nan tsalkakewa da gumaka, ku tsalkake shi gawa litta'ifina, ga waɗanda suke zuwa su yi tawafi, wal akifina, da waɗanda suke mazauna ko masu yin itikafi. Nan yana da fasarori guda biyu. Wasu ka ce litta'ifina, ga waɗanda suke yin ɗawafi a nan bai ɗakin Kaba ko? Wal akifina, da waɗanda suke yin itikafi zaune ɗaya suke. War ruka'is sujud, da waɗanda suke yin sujada, su ne masu sallah. Aiki nawa kenan? A'a, aiki uku. At-ta'ifina wal akifina war ruka'is sujud. To da wannan malamai suka ce dukkan mutumin da ya je yana ɗawafi, ladatai ta yi wanda ya je yana nafila. Masu kuma gani ba? In ka je masallacin Kaaba, ka yi ɗawafi ya yi kai sallan me? Nafila. Ka yi sallan nafila ya yi ka bi wuri kai me kuma? Ka zauna. Yasa za ka je, in ka je Kaaba za ka samu wani ya bi da kujera ya zauna hina kallon masu ɗawafi, ya bi da kujera ya zauna hina kallon masu sallah. To hadisi ya tabbata wanda ka itikafi yana da lada 60, wanda kuma ka yin sallah yana da lada 40, wanda ko zaune ɗaya yake yana kallon mutane yana da lada 20. Ina waɗuwa take? Wallahi babu. Saboda haka ka je Kaaba ka zauna ɗai kana kallon ɗakin Kaaba, to wallahi ladan za a baka. Kuma shan ɗaya adda wannan abu. Saboda haka amma dai musamman mu da ba ma can, don ɗawafi wuri guda ke yi ne, ko ba haka ba? To in ka je ka yi ɗawafi ya yi ka yi wa jami. Duk da cewa kun san nafila can ba daidai take da nafila a masallacin nan ba, to amma duk da haka yin ɗawafi shi ya fi.
wallahu a'lam. Bismillah. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. الله يجيك قيام الأمة. وإذ قال إبراهيم لوكتند النبي الله النبي إبراهيم يكين الدعاء يجي ربي جعل يا الله كسنيا هذا بلدا وننقرن مكة آمنا يضمنتو قريني أمين تجي كما أبو نبي الله وارزق أهله يا الله كأزرت متانين قرن مكة من الثمرات daga nau'i na 'ya'yan itace. Addu'a nawa? Biyu. Sai dai ce man amana minhum billahi wal yawmil akhir, wanda ya yi imani da Allah ya yadda kuma da ranar ƙarshe. Mun gani? Sai ce wa man kafara. Haka ne ko? Qala wa man kafara, wanda kuma ya kafirce ma za mu ‘yan mai, amma shi fa umatti'uhu qalilan, za mu ɗan je da shi daɗi ɗan lokaci ɗan ƙanƙani, summa aqarruhu ila azabin nar, daga nan sai mu matsa shi mu gangara shi zuwa ga azaba ta wutar jahannama, ita ce ina lahira kenan. Wa bisal masir, tir da wannan makoma wuta, Allah ya tsare mu. Daga cikin wannan akwai littafi da aka ce mai sharhu sunna na babban malami Imam al-Baghawi, ya yi bayani cewa wannan yana nuna dole ne, haƙƙe ne ga duk wani mutum a ƙasarsu, a garinsu, to yawa ƙasarsu addu'a. Don ku ji abin da ya ce rabbi ji'al haza baladan aminan. Kuma in ka koma tarihi za ga inaji gari guda wanda ba a taɓa wa mulkin mallaka ba, kuma ya ce warzuq ahlahu minan maza da samarat, inda za ka gano addu'a ta shiga. Wallahi in ka je za ka ga duk ɗan iccen da su kun san ba sa irin noman da muke yi, wai noman rani noman damana, a'a, to ba sai an ga ruwan sama din ma aka noma ba, babu. Shekara ana yin so guda ko so, amma cewar da aka yi samara ɗin nan, je ka gani malam, akwai wani shago wallahi malam ya yi girman masallacin nan, ba abin da a cika sai shagon dabino. Kalla tun kana kira sai rikicin ma kira ya barkacewa. Sannan in ka je timatir wanga, wani zai ga yana neman girman hannuna, timatir kuma wallahi komi kai musu akai, a loda a kai musu, kuma su hiku ko masu noma, lahiyayya kai musu, a bar muni. Allah ya sawa. To addu'a ce ta annabi Allah, annabi waye? Annabi Ibrahim. ne yana nuna muna wajibi ne gare mu mu ma mu wa kasan mu addu'a. Ba mu da wata ƙasa sai Najeriya. Duniya da ta rikice mu ne za mu shan wahala. Wallahi duk wanda ke yawo ya san da wannan. Da ka ƙafa wata ƙasa, to wallahi haka yi kamar bawa ba ka da wani yanci. Magana ma in kana ɗan ƙasa sai ga yadda ma izza. Wai shi ɗan ƙasa na, kai komi? Bako. To ba za ka roƙi Allah ba, Allah ya gyara maka ƙasarka. Ko ba ka ba?
muna roƙon Allah ya ƙara zauna da Najeriya lahiya kuma ya ƙara amintar da mu baki daya sai ya ce mi gaba وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا na'am إنك أنت السميع العليم Allah ya ce ga ya musu wa idh yarfa'u ibrahimul qawa'ida lokacin da annabin Allah annabi Ibrahim ya daga tubali gini na ɗakin Kaaba minal bait na ɗakin Kaaba an nuna mai foundation na ɗakin Kaaba ya hidda shayi ya fara gina ta fara tashi mala kun san an yi magana alqur'ani yace inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakka Kaaba shine ɗakin farko da aka fara shimfiɗawa a doron duniya wasu malamai suka ce mala'iku ne suka fara shimfiɗa shi aka yi tahiya wani har zuwa yau bayan ma tufana to ɗakin ya tafi to shine lokacin annabi Ibrahim ya zo sai Allah ya nuna mai alƙawa'ida foundation ɗin ginin ɗin baki ɗaya ya soma gina ta hito tare da ɗanin Ismail sai ce rabbana ya ubangiji taqabbal minna Allah ka karɓa mu ladan wannan aiki na gina ɗakin ka ku lura ba wai in ka yi aiki dole ne sai Allah ya karɓa ba ka yi aikin kuma ka roƙi Allah ya ne ya karɓa innaka ya ce lallai Allah kai an tasami'u kai mai ji ne Allah ga maganganunmu al'alim kuma Allah masani in ba kuma ta ba annabi Ismail shi ne wanda annabi Ibrahim ya ɗauko shi da shi da mahaifiyarsa ko aka kai wani ƙungurmin daji lokacin daji ne ba kowa ya aji hadisi na nan dogo ingantacce take cewa bayan ya aje ta ya ba su ɗan dabino ya ba su ruwa sai ya juya bayan ya tafi sai ta taso ta ce ya Ibrahim shin wannan wurin da ka kawo mu Allah ya ce ka yi ko ra'ayinka ne ya ce Allah ya ce na yi ya ce to shi kenan tunda Allah ya ce ka yi Allah ba zai tozartar da wata hiyar aka bar ta daga ita sai ɗanta jariri ana ci abincin ya ƙare ruwan da aka bari suka ƙare yaro kuka yake in ta dibi yaro hankalinta ya tashi ta je bida nan ta yi nan ta je safa ta dawo marwa ta je sai da ta yi maya bakwai ko tana gani wani ba ta gani ba ko da ta dawo sai ga bi'ir zamzam malaika jibril ya dan balla wurin kamar da hadisi yace ruwa suka hito ta kama tattarewa har dai wasu kabilu na jurhum suka biyo wurin suka roƙe ta suna son su dan zauna dan sun fahimta da ruwan ta ba su dama ta ce mun rijiya wai ta adda ba za su yi musharaka suka ce sun yadda nan annabi Ibrahim ya girma tare da waɗannan kabilu na jurhum larabawa ne da ƙasar yaman ƙarshe da ya girma kai kaga yaran su zai yi yasa aka ce mishi arabul musta'ariba su ko wancan arabul usul larabawan asali da ya girma sai ya yi aure cikinsu bayan ya girma har ya yi aure sai annabi Ibrahim ya koma kamar yadda hadisi ya ce ya samu mata ta ya tambaye ta ina mai gina ga ta ce ya haita yaya rayuwa ta ce muna nan cikin baka wahala ta sa kuma ce da ba ta rawa miji a sai sosai mana nan babu kaza ita gama tuna miji ta sai ka ya ce to in ya zo ki ce na ce canza kowa ɗaki ne bai da kowa ɗaki ya ce to shi gane yana da yawa ta yi mai bayani ya ce to shi kenan ki zami na kowa ɗaki da ce ki ya kowa ɗaki kuma wannan da ya zo babana ne abin da yake ni in sake ki saboda ka je na sake ki ya sake aure can ba wasu shekaru sai ga Nabi Ibrahim ya sake komawa kuma ya ci sa'a bayana ya zambe ta yaya rayuwar ku ta ce alhamdulillah yaya kar alhamdulillah ba mu da wata matsala yanzu nan ma ya je nemo mana abinci ne ta yawa ya ce to in ya dawo ki na ce ya rike
ko ɗaki ne kai ya canza ta ya zo shi kenan. Ana dawowa ta faɗa mai ta ce to ake ce ko ɗaki in riƙe ke ce na dace da mata. Ta uku to lokacin da ya dawo ne ya same shi ya ce to Allah ya ce daidai nan akwai ɗaki nashi, zo da ni da kai mu shaya. An kai ta tono can sai aka ga wani foundation, to sai na gina su biyu sai da gina ta yi girma ta hito, to nan ne yake roƙon Allah ya karɓa musu. Ga ma cikin addu'a da yi bayan gina ne ya taso ya ce me ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Allah tabaraka wa ta'ala ce ka gaya ma al'umma ka ga irin nau'in addu'a da Annabi Ibrahim ya ce rabbana ya ubangijinmu roƙon da muke ma wannan garin wannan wurin wab'as kuna tsallake waj'alna muslimin rabbana waj'alna muslimaini laka ya Allah da ni da ɗana ba su biyu ka gini ba da ni da ɗana Ismail ka sanya mu musulmai ne masu sallamawa da miƙawa laka gare ka, ma'ana masu musulunta zuwa gare ka. Wannan kun ga haka ya kamata mutum ya yi addu'a ya sa ‘ya'ya ne da zuriyati ba mu ɗaya ba, wa min zurriyatina hakanan zuriyar ‘ya'yanmu jikokinmu duk su zamanto masu jayuwa zuwa gare ka, ummatan muslima. Roƙon da nake Allah dukkan su zamanto al'umma ta gari musulma. Kuma Allah na roƙe ka wa arina manasikana, ya Allah ka nuna muna wuraren ibadanmu inda za mu yi aikin hajji. Manasikana yani hajjana, ka nuna muna Allah inda za mu zo mu yi ziyara ga wannan ɗaki mu yi ibada ta aikin hajji. Kuma wa tub alaina, ya Allah ka karbi tubanmu, innaka lalle kai Allah anta tawwabu, Allah kai mai karɓar tuba ne, ar-rahim kuma mai jin kai, ma'ana Allah ka karbi tubanmu, Allah ka ji kanmu. Nan suna wannan gini ne kuma yake yin wannan addu'a din. Wannan abin da yake ƙara nuna muna ‘yan uwa, duk za ka yi addu'a to kada mutum ya yi addu'a ta ƙare ga kai ne shi ɗai, ya sanya ‘ya'yansa, ya sanya waye zuriyarsa su ma su tashi na ƙwarai. Ya ƙara da addu'a me ya ce ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. يجي يا الله ربنا يا أبنجي روحنا نكي مكة وابعث يا الله كتاير فيهم أتشكم متاني وانا غريم مكينا مكة أولا هرمي يا الله كتاير رسولا منزو كما منهم daga cikinsu ba daga wani ba a daga cikin 'yan gari. Ya sa malamai suka cewa qad ajaba Allahu du'aahu bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. A wata ruwaya manzo Allah ce ni addu'a annabi Ibrahim ce, dan ya ce wa ba'athihim rasula, sai gashi Allah ya tayar da manzonmu sallallahu alaihi wa alihi wasallam yatlu alaihim ayatik. Ya Allah ka tayar da manzo a cikinsu wanda zai zo yana karanta da su ayoyinka, su ne alkur'ani mai girma. Wa yu'allimuhumul kitaba, kuma yana karantar da su littafin alkur'ani.
wal hikma, kuma yana karantar da su hikma. Malamai suka ce al hikma yani as-sunna, yana karantar da Qur'ani, yana karantar da sunna. Wa yuzakkihim, kuma mandon da zaka tare a cikin su Allah yana mai tsarkake su daga shirka. Yace innaka lalle kai Allah antal aziz, Allah kai ne mabuwayi ga dukan komai, al-hakim mai hikima. Wurin yan uwa, addu'ar annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam wallahi ita ce annabi sallallahu alaihi ya taso. Dan alqur'ani ba mu labari suratul juma'a ko me yace huwa alladhi ba'asa fil ummiyina man rasula. Kaga ummiyina alladhina la yaqra'una wa la yaktubun, waɗanda ba su damu da rubutu ko karatu ba, larabawa kenan. Allah ce huwa alladhi ba'asa fil ummiyina wa ka tayar rasulan, manzo shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ce me minhum, kuma dan cikin suna balarabe na, dan garin ne, kuma tsatson na. Minhum yatlu alaihim ayatihi, ya miƙi yana karanta musu ayoyin Allah. Wa yuzakkihim, yana tsarkake su. Wa yuzakkihim an shirka kenan, yana tsarkake su daga shirka. Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, ay wa yu'allimuhumul qur'ana was sunnah. Ini al-kitabu wal hikma dikina. Allah ce wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin, kafin wannan suna cikin bata bayyananne. Wannan dai yana nuna muna lallai dan kwarai to zai wa kasarsa addu'a, dan kwarai zai wa al'ummarsa addu'a, kuma bai gajiya. Yadda ku ganin ba ma gajiya da wa ƙasarmu Najeriya mi addu'a, domin uwa ce gare mu, tana da haƙƙi a kanmu. Muna roƙon Allah ya ƙara zaunar da wannan ƙasar tamu lafiya. Alhamdulillah, an ce nan za mu dakata. Akwai tambaya, amma dai tsarin da muka yi an kai tambayoyi yau sai zuwa gobe. Allah ya samu dace. Sai dai kafin mu dakata, akwai ta'aziyya wadda muke wa sauran 'yan uwa na ɗaya daga cikin 'yan midiya ɗinmu, shine Saifullahi Ahmad, wanda ke lura da wannan kyamara ɗin. Allah ta'ala ya ƙaddari jiya mahaifinsa ya rasu, wanda yake mahaifin nasa tsakani da Allah mutumin ƙwarai ne, mutum ne wanda ya damu da addini ƙwarai, yana ba da ɗan jarida ne, amma yana ba da gudunmuwa ga addini ƙwarai. Wallahi ban san iya kiran da yake don Allah malam a zo a yi wani abu da za a yi amfana al'umma musulmi, a zo a yi hira minti 30 mu yi wa'azi, a zo kaza, a yi kaza, a doki kaza, a doki kaza. Wallahi mutum ne mai kokari kwarai. Muna roƙon Allah, Allah ya ji kansa. Malam Ahmad, Allah ya ji kansa. Allah shi gafarta mishi. Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a kan shi. Muna roƙon Allah, ‘ya'ya da zuriya bari Allah ka sanya musu albarka. Allah ka ba su hankurin wannan rashi da suka yi. Muna roƙon Allah dukkan ‘yan uwa musulmai da suka rasu, Allah ka gafarta musu. Mu da muke da rai, Allah ka ba mu ikon gyara ayyukan mu yi su kamar da shari'a ta ce. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.